annabin Allahn gaske daidai harshen ka yake ɗalibin Allah masani neman sa'abun ka ake kafure ibada tuni mizani ƙasan ka yake kafi yawa balle kaɗan kafa haka hakan kake. Astagfirullah astagfirullah Allahumma assalamu alaikum salam. In ka karanto wannan zikira zaka ji akwai Allahumma inni ala zikrika wa shukrika. Ba ce ake fi sai ka yi su duka ba, i wanda ka iya daga gari wallahi za ka yi labari. La ƙara da dara. Rawa Ahmad wa Abu Dawud wa wannan sa'i da sanadi mai karfi. Ya ce da ba a so a fara. Wannan shine matsiyacin ƙarshe. Ana kiyama zai zo da lata lodi ana su wani sun tsalle da an zo hisabi za a ji ashe ladan na wasu ne wallahi sai ya tashi ba shi da komai kananka da mutane ya zama na kawai duk wanda za ka yi gaba da shi ka yi gaba da shi don Allah in ka yi gaba da shi don hasada to hasada da za ta cinye aikin gaba manyan aikin kuma duk wanda za ku buga da shi ko karo za a yi fada ne ko ku yi fadan dan Allah ku yi fadan dan ka jawo shi ba Allah ko ka da ke shi ne Allah ya san dan shi ka da ke shi amma ya zama dan san kuce ka da ke shi to za a gima hakkin sa ranar kiyama ko sai Allah kuma shi arziki da wasu shi sa kuma a wannan gaba din mutanen da suke kira abu Allah suke ta samun matsaloli to su kuma da wannan suke haurewa mutum ɗaya ne zai faɗi gaskiya sai a ta zage sa to wannan zage a shi kawai shi zuciya zai wallahi wani ya zuwa faɗi gara ka zaga kaza ne ka zazzage shi ka ci mutum da su in bai rama ba ranar kiyama za ta ai ka taɓa zagin wani a kan me ga zage me yayi in ba aka gaba a kan haƙƙin islam ba ne wallahi sai ka biya sai dai in shi ya ce ya yabe ba kuma alahira ba zai ce ya yabe saboda kowa so yake samu abin da zai kara mata rage da ko kwayar zarra ne ranar kiyama yana da matuƙar daraja ya fi ruwa daraja ranar kiyama duk wani abu da sani dukiya to lada ne kuma ake tashi ranar inda dala take tashi a duniya a lahira kuma lada ne yake tashi masu lada su ne masu azumi na ji wani jahili na wani zami da lada lada ita biyar ka to wanda kace zaka je wajen shi ma cewa ke Allah ka bani lada annabi Muhammad akwai jahilci a cikin wannan magana ya kamata a daina wai lada wani abu ne kaza kaza shi lada to manzo Allah ma ina neman lada annabi ne katkina wanda kace ka fi lada to shi ma yana neman lada kuma da lada ita kowa ita uban kowa sai kiyama ta tsaya za a gani manzo Allah ya bada wani misali yace da za ku bada kamar girman Uhud sadaka in sahabi na ibada da sai ya fi kula da in ya bada dabiro in sahabi ya bayar yaji manzo Allah yace za ku bada kamar Uhud to sahabi na saboda ya zauna da ni ya imani da ni ya taimake ni ladan sa na sadakar dabiro ya fi ladan ka na suto dubu dan suto dubu ba zai tudun Uhud ba suto miliyan wallahi sai an tattara kasuwar sututtukan ya suna wani kasuwar dawanau sututtukan dawanau da sututtukan sunga da sututtukan fari da sututtukan kasuwannin na Kano duka wallahi ba su kai girman kudu ba a tara kayan su duka a tara waje guda wallahi ba su kai girman kudu ba kowa ɗebo kayan da suke cikin sutan sai tuyi kai ma ɗebo wani ka tuyi kai ma ɗebo ka tuyi ba za su kai kudu ba Uhud dutse ne babba a Madina ba dutse mai girma kamar Uhud manzo Allah ce idan ka ba da kamar Uhud na sadaka ko abinci sahabbin sa ibada dabino daya sahabbin ya fika to ba sahabin ba annabi kuma ya ladan annabi kuma wallahi tallahi aka nuna ma ladan annabi ka mutu wallahi kuma dan baka san cewa sai aka uban kowa lada Allah cewa in shi a gama komai sai ranar kiyama ce wala safa yu'di ka rabbuka fatara a duniya ake raba a ba kowa amma sai Allah ce wala al-akhiratu khairul laka min al-ula abinda na baka a duniya to na lahira ya fi shi ba uban da zai kyauta ranar kiyama an ba Allah Muhammadu ba ko Allah ya gama raba lada ya bashi in kai aikin lada a duniya zai baka
annabawa da an gama ba su kuma duk roƙon da annabawa sun gama addu'a su ba su kare mu ta wallahi amma shi kuma shi zai tashi da wannan kaso wanda Allah zai maka kyauta a lahira zai maka kyautar a duniya fa ya fi uban kowa lada na rantsa da Allah ladan annabi na sakan daya ya fi ladan duk wanda ya rayu a duniya millatin adama ila yawmin qiyamati ladan annabi na sakan daya sakan daya kawai annabi irayi sakan daya a bashi ladan rayuwar sakan nan duk wanda irayi millatin adama ila yawmin qiyamati annabi yana gaban ka ya wuce ka alada kisa nake cewa ina baitin da ake cewa mizani ina kasan ka na Allah wane ne ina wannan asiri ba a san ka wasu gobe ina ne ba mun yanzu da gaban baka rugo wannan baitin ake cewa ka kure ibada ta mizani ma a kasan ka to ai mizanin ma annabi ne shugaban mizanin idan ladan halitta ne to annabi ne shugaban ladan annabi gaba yake da shi amma annabi ne yake mallakan ladan ba lada ne in mallaki annabi ba annabi ne in mallaki ladan ladan halitta ne halitta ne to shugabansa annabi Muhammad to shugaban lada ma yake son lada sai kai mushriki ka fara tuba ma tukuna kana so ka samu lada kana cewa astaghfirullah la ilaha illa da Allah ɗaya ne daga ranar za a fara tara maka lada amma baka samu tafiki ba gaji kana cewa a ballada haka zaka ji to ne ka da ma da bada kai kace Allah da aikin da na alkhairi a bawa manzon Allah Allah in yaje ya san abin da ya maka kuma ana kyautar ladan a yanzu kace Allah aikin da na yi sadaka Allah ka kai mahaifina sadaka ladan sai a kai masa yanzu kana da ladan ka raba da komai yanzu na zaune na ce Allah ta abin da na yi na alkhairi wallahi na ba manzon Allah ni ba da komai yanzu nan kun gane na astaghfirullah na fara samu Allah ya balla da ko nawa ne tukun subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah azim in sun ƙara taruwa ba zan ce ne na bashi dan soyayya dan Allah ya dade ina son manzo Allah to sai bashi duka ladan da nake amma ina son lada da haka to idan za ku razbar da ladan ku duka to shi annabi ranar kiyama to bayan ladan da ibi ku a duniya na iya ibada na iya bauta na iya zikiri na iya sadaka na iya tausayi na iya yaƙi